farashi. Na yi mamakin baturen irin ka aka yana kasuwar sai da leda. Na san rayuwar ne. Dole ba dai sata za ka kuma maka siya ta wani zuciya ba. Dole ne za ka ta fito da. Amma gaskiya na yi mamaki da na kasuwar za ka iya. Kamar mu na yanzu gaba ɗaya su daina kasuwa. Su daina sana'a karamin. Tunatar wanda muke kokarin matasa su rike sana'a ko ne kalilanci. Wata rana Allah zai samu su albarka za su yi da amma ba su da gida. Bayan za ka gaskiya da gida. ina insha Allah za su yi. Ya yi kyau. Ubangiji Allah ƙara a ci gaba da nema. Gaskiya samari irin da gaskiya ya zo da wannan magana da sai. Na gode sosai wannan. Na gode. Allah ya saka. Kasuwan man kayan mabambuta ba mu cire ba da kuma nawa ne gidan nan? Dari da hamsin ka siyar. Melida! Zo. Assalamu alaikum. Daga kana ta ihu me yana kada wancan ustaz din naga ya zo kanka kana wasu. Me da yake siyarwa ba? Me da yake siyarwa? Kalan matashi haka? Yana siyar da lila? Ai da za samu kalan matasa haka amma da ina za samu masu zaman banza masu yayi masu zagi shugaba. Ai da abu kalan wannan matasan da an wuce. Usually, as you can see, it's me always, yes, my charisma, saying thanks for watching my video. Dan Allah matasa, let's say no to zaman banza da Allah, mu kama sana'a komai kankancin shi mu rike shi sannan mu dage akan insha Allah zai samu na albarka mu samu ci gaba wata rana sai labarin ji Hausa. Dan Allah idan ka ji daɗi ko kin ji daɗi wannan bidiyon ta ina roƙon ku da ku danna mun subscribe sannan ku danna ƙararrawa don samun bidiyo na nishaɗantarwa da ilmantarwa da kuma tunatarwa koyaushe idan na ɗaura. Ni na ku Sagir aka mai charisma nake ce muku huta lafiya.